Sha'awa da jaraba, kashi na 4. Ɗaya daga cikinsu mai suna Abubakar ya ce, "Ya abokina 'yan matan nan ƙannenka ne?" "Ya, me ya faru?" Muzaffar ya amsa masa a taƙaice, "Ina ciki ne idan babu wanda ya riga ni." Dr. Muzaffar ya ce, "Ai ko ba za ka samu ba, saboda dukkaninsu ba yanzu za su yi aure ba, karatu suke." Khalil ya yi dariya kana ya ce, "Idan ban da abinka Muzaffar, ai cewa kana son budurwa ba shi ne zai hana ta yin karatu ba." "Ok, abin da ya kawo ku kenan? To ku tashi ku tafi, mun gode." Na ce ba sa tsayuwa da samari ko ana dole. Abubakar dai bai sake magana ba, sai Khalil ya ce, "Allah ya huci zuciyarka." Ba su ci abincin da yawa ba suka fara shirin tafiya. Muzaffar ya sauko daga kan gadon, ya raka su har compound inda motarsu take. Ido biyu suka yi da Diana da Fatima, sun fito daga gadin, kowacce hannunta riƙe da abin fifita. Abubakar da Khalil suka zuba musu idanu. Idanun Muzaffar ne ya sauka a kansu, ya kalli su Abubakar sannan ya kalli Fatima da Diana da suke tafiya a hankali, ba su ma san Muzaffar ɗin na kallon su ba. Cikin daka tsawa ya ce, "Daga ina kuke?" Ba ƙaramin gigicewa suka yi ba, suka ƙara da gudu ba su ba shi amsa ba. Abubakar da Khalil suka shiga mota suka yi masa sallama, don ko bari su gaisa da momi da ta shiga sallah bai yi ba. Ya ɗaga musu hannu motarsu ta bar gidan, cikin ɗaga murya yake ƙwala musu kira tun daga ƙofar shigowa falon. Ba su fito ba, suna bedroom ɗin momi, suna ta haɗa ta da Allah akan ta bawa ya Muzaffar haƙuri, ba za su sake fita ba. Momi ta ce, "Kun san halinsa, me yasa ba za ku dinga kiyaye duk abin da zai zame muku matsala a tsakaninku da shi ba?" Suka ce, "Ba za mu sake ba momi, don Allah ki ba shi haƙuri." Momi ta fito falo ta same shi yana zaune a saman sofa mai zaman mutum ɗaya, ya ɗora ƙafa a kan ɗaya, fuskar nan tasa babu wani annuri. Momi ta zauna kana ta ce, "Dakta don Allah ka rage zafin zuciya, yaran nan fa ba wani waje suka je ba, gadin suka je, don Allah ka yi haƙuri, irin haka ai sai su dinga tsoronka." Gyaɗa kai kawai ba tare da ya ce wa momi komai ba, ya tashi ya fita. Ta sani sare haushi ya ji, kuma gaskiya ta faɗa masa. Cikin ɗaga murya momi ta ce, "Diana, Fatima, kuna ina?" Suka fito da sauri suna leƙe, ko ya Muzaffar ɗin ya fita. Ganin baya nan ya sa su fitowa da gudu, suka zo falon suka zauna saman sofa, suna kallon momi, kowacce ta yi tsuru-tsuru da idanu, kuma ankare suke, don suna ganin sa ruga za su yi. Momi ta ce, "Wallahi ku kuka da kanku, ransa ya ɓaci, sakamakon faɗan da na masa." Shiru suka yi ba su ce komai ba. Momi ta ce, "Ashe kun yi girki." Nan suka ba ta labarin birthday ɗin da aikinsa ya hana su zuwa, dole sai haƙura suka yi. Momi ta yi murmushi kana ta ce, "Sai kun yi haƙuri, ya kamata tun da kun san abin da baya so sai ku kiyaye." Momi ta tashi zuwa yin sallar isha'i, su ma suka wuce bedroom ɗinsu. Sun riga ta fitowa don haka suka yi saurin zuwa kicin, suka kwaso plate da spoon da sauran abubuwan bukata, gudun kar ya fake su, ya yi musu hukuncin da zai huce a kansu. Momi ce ta fito daga bedroom ta nufi dining area, ta kwala wa su Fatima kira. Amsawa suka yi kana suka ɗan leƙo, suka koya Muzaffar ya dawo. Ganinsa suka yi zaune a saman kujerar dining table ɗin yana daddanna waya. Suka koma saɗaf-saɗaf suka kullo ƙofa. Tunda momi ta ga ba su zo ba, ta ƙyale su saboda ta san kwanan zancen. Jawad ya ce, "Momi lafiya kuwa? Me yaranki suka yi?" Momi ta yi murmushi kana ta ce, "Ba sa jin magana ne, rabu da su kawai." Jawad na gama cin abinci ya fice. Shi ko ya Muzaffar har yanzu ko loma ɗaya bai kai bakinsa ba. Gefensa kuma farfesun da ya sa su Diana suka yi masa ne. Ko da momi ta gama cin abincin, ta dube sa kana ta ce, "Dakta, abincin zai yi sanyi ko a rufe maka ne?" "No momi, ina wani abu ne, yanzu zan ci." Momi ta ja kujera baya ta ce, "Ni zan shiga ciki. Gobe dai dadin ku yana hanya." Ya Muzaffar ya ce, "Masha Allah, Allah Ubangiji ya dawo da shi lafiya." Momi ta ce, "Amin ya rabbi." Kana ta shige ciki. Yana zaune a gurin bai ci abincin ba har karfe 9:30 na dare. Idanunsa na kallon sikirin ɗin waya. Sai yanzu ya ɗauki spoon ya fara cin abincin. Bayan ya gama ya ɗauko wama na farfesun, sannan ya zuba ya fara ci a hankali. A can ɗakin su Fatima kuwa, yunwa ta addabe su. Dama tsabar zumuɗin zuwa birthday ya sa ba su ci abincin rana ba. Yanzu kam kowacce ta fara rena kanta. Gashi sun leƙo falo sun hango shi, yana nan a zaune,
yanzu ne ma ya fara cin abincin. Diana ta ce abu mafi sauƙi ko ti su je kicin su haɗa. Fatima ta ce kina ganin ba zai gan mu ba? Sannan ti da me za mu haɗa? Suka yanke shawarar zuwa kicin su dafa indomi. Sun fito kenan suka yi ido biyu da ya Muzaffar. Yana shirin fita ya dawo da baya. Kafin ya furta wata kalma suka ruga da gudu bedroom ɗinsu suka yi wa ƙofar ki. Kwafaye ya fice. Sai da dare ya yi sosai sannan suka leƙo suka tabbatar da baya nan. Kana suka shige kicin suka yi girkinsu. Bai ƙarasa dahuwa ba suka sauke suka wuce bedroom cikin hanzari. Kowacce na mayar da numfashi. Sun san idan har ya damƙe su to tabbas sai sun sha baƙar wahala. Washe gari tun bayan da suka yi sallar asuba suka fito aka fara gyare-gyaren gida. Kasancewar dadi yau zai dawo. Sun gyara ko'ina tsaf-tsaf sai ƙamshi ke tashi. Daga nan suka wuce faɗin Hajiya Mariya suna kiranta da Umma. Da sallama suka shiga suka same ta zaune ita da autanta Abdul yana wasa a saman kafet. Zama suka yi kana suka ce, Umma mun zo gyara miki gida ne, tunda yau Abba zai dawo yana hanya. Cikin fara'a da sakin fuska ta ce, Aiko ina maraba da ku wallahi, saboda dama ayyuka sun yi min yawa. Da bedroom ɗinta suka fara, kana suka wuce kicin ɗinta suka gyara tsaf, sannan suka wuce dining table suka goge, kana suka sa turaren wuta mai ƙamshi suka yi mata sallama saboda su ɗin ba ma abota son yin girki ba ne, bare su ce ta kawo su yi mata. Faɗinsu suka wuce ba su tsaya a falo ba, suka wuce bedroom. Diana ce ta fara shiga wanka. Bayan ta fito Fatima ta shiga. Fatima na fitowa ta zauna a gefen gado, tana goge gashin kanta. Diana wani irin kaya ya kamata mu sa? Diana ta ce a bayar da Abba ya siya mana lokacin da suka je Egypt da dadi. Diana ta ciro musu a bayar, kala ɗaya ce komai iri ɗaya. Black kalo ce sannan ta sha adon duwatsu golden da kuma ja. Mayafan abayar suna da ɗan girma. Bayan sun gama shafa mai suka yi makeup wanda ya sake fito da ainihin kyawunsu. Ga su dama farare tas, kowace ta sa tata. Suka yi rolling ɗin veil ɗin sosai suka yi kyau. Ga wani uban sarƙa da ɗan kunna da suka sa da kuma zobe da awarwaro. Masha Allah, falo suka fito lokacin ƙarfe 9 na safe. Momi ta gama breakfast ta kai dining ta ajiye. Su ma suka wuce dining ɗin suna yi mata sannu da aiki. Suna zaune ya Muzaffar ya shigo, yana sanye da rakakkiyar farar shadda, sai sheƙi take. Ya ɗora hula a saman kansa, hular ta sake fito da ainihin kyawunsa, hannunsa sanye yake da tsadaddan agogo. Ga wasu kyawawan zobuna a yatsunsa na tsakiya. Masha Allah, ya Muzaffar ya yi kyau sosai. Momi barka da safiya. Ya faɗa yana wucewa dining table ya zauna. Momi ta ce barka ya aiki. Lafiya ya amsa a takaice. Diana ta kalli Fatima suka gwalo idanu. Yanzu dai babu halin guduwa, don haka kowace ta saita tunaninta. Ɗaya bayan ɗaya suka gaishe shi, bai amsa ba. Momi ta zuba masa faten dankalin turawa da ya ji hanta da kifi. Bayan ya zara spoon ɗin bakinsa ya ce, Lafiya, kun gama gudun? Suka wani zazzaro idanu. Cikin hada baki suka ce don Allah ka yi haƙuri, ba za mu sake ba yaya. Ba shi da isasshen lokaci don haka bai wani bi ta kansu ba, sakamakon kiran gaggawa da aka masa. A gurguje ya yi breakfast ɗin ya miƙe, yana cewa Momi sai ya dawo. Fatan nasara gami da Ubangiji ya tsare shi, ta yi masa kana ya fice. Diana ta gyara zama tana cewa, kai masha Allah, gidan har ya yi ni'ima. Momi ta zaro idanu tana kallon su. Kana ta ce ba za ku tabbatar da gata ake muku ba, sai zuwa nan gaba. Fatima ta turo baki kana ta ce, Wallahi Momi ina tausayawa wacce za ta auri ya Muzaffar, shi fa kowa bai kyale ba har abokansa. Yanda ka san wani sarki ko yarima. Momi ta ce ya isa haka, da a ce yana nan ƙwaƙƙwaran tari ma ba za ku iya yi ba. Da yake kun ga baya nan, shi ne kuka samu bakin yin gulmarsa ko? Suka yi shiru suna dariya. Diana ta kwaɓa fuska ta ce Momi don Allah, ki bari mu je gidan Granny mun yi kwana 2 ba mu je ba. Ba za mu daɗe ba muna gaishe ta za mu dawo, saboda mu ga dawowarsa Abba da Dadi. Momi ta ce Allah ya kiyaye hanya, idan ma kun daɗe wallahi babu ruwana. Dama cewa take, wai ni ce nake hana ku zuwa gurinta, amma ku gama cin abincin. Godiya suka mata kana suka fice, kowacce ta ɗauki handbag ɗinta, suka dawo falo. Momi ba ta falo suka wuce bedroom ɗinta, da sallama suka shiga Momi ta kalle su, gami da yin murmushi.
ta ce, ‘yan matana kun yi kyau sosai. Fatima ta ce, Momi ba mu da kuɗi. Ta faɗa haka tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Momi ta ɗaga ƙasan fulo ta ɗauko kuɗi ta ƙirga, kana ta basu ta ce su raba, suka yi mata sallama suna godiya, sannan suka wuce. Bayan ta yi musu Allah ya kiyaye, kai tsaye suka wuce parking space. Diana ta ƙwala wa direban su kira, ya taho da sauri bayan sun gaisa, suka ce ya kai su gidan Granny tare da shiga motar. Shi ma shiga ya yi tare da yi wa motar ki suka bar gidan. Tunanin abin da za su siya mata suka fara yi, saboda idan suka je mata hannu biyu sun san sauran. Sun yi nisa sosai suka ga mai kifi a bakin hanya, irin wanda suke sawa a cikin glass, suka ce wa direba ya tsaya. Fatima ta fita ta siya na 3,000, ta dawo da kifin suka wuce. Cikin ikon Allah suka iso gidan Granny. Direba ya hona ƙofar gidan, mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga. Bayan ya yi fakin suka fito, ciki suka wuce suna tafi suna hira suna dariya. Babban gida ne, sai dai bai kai girman nasu ba. An yi masa shuke-shuke irin na Turawa, mai ban sha'awa. Ƙofar falon a buɗe take, kai tsaye suka shige bakinsu ɗauke da sallama. Zama suka yi a saman lallausan sofa tare da zuba wa TV idanu. Cikin ɗaga murya Diana ta ce, Granny ina kika shiga? Ta fito da sauri tana sanye da doguwar rigar atamfa, ta mugun kera tsayinta, sai tattara rigar take yi. Suna ganinta suka kwashe da dariya, saboda har ga Allah wannan shigar ta Granny dole ta bawa duk wani mai kallonta dariya. Au ashe ma iskanci kuka zo yi min, to ku tashi ku koma.